Da sunan Allah Maɗaukaki, Aminu Isa Waziri ke tare da ku a cikin darasinmu na lissafi da Hausa, inda za mu yi ƙarin bayani akan ɗebewa. A darussan baya mun koyi dabarun ɗebewa har guda 3. Yau a cikin ƙarin bayanin da za mu yi, za mu wawware lambobi gida-gida domin mu ƙara fahimtar abin da ke faruwa yayin da muke yin ɗebewa. Da fatan yin hakan zai sa mu ƙara ƙwarewa a wannan fanni. To ga misalai guda 2 zan kawo. Misali na farko shi ne 625 a ɗebe 298. Zan yi wannan ɗebewa kamar yadda muka koya a darussan baya, sannan sai in zo in wawware lambobin kamar yadda na ambata a farkon wannan darasi domin mu ƙara fahimtar ɗebewa. To, abu na farko da zan yi shi ne in jera lambobin a tsaye yadda zan yi lissafi na cikin tsari. Sai in ce 625 a ɗebe 298. Sannan sai in zo in fara ɗebewa ta daga ɓangaren dama in yi hagu, bi ma'ana daga gidan ɗaiɗaiku in tafi gidan gomiya, sannan in tafi gidan ɗaruruwa. A gidan ɗaiɗaiku akwai 5 a ɗebe 8. Mun san cewa 8 ba za ta ɗebi daga cikin 5 ba, saboda haka akwai matsala. Abin da za mu yi kamar yadda muka koya a darussan baya shi ne sai mu yi gaba gidan gomiya mu yi aro daga nan. A gidan gomiya akwai 10 guda 2 wato 20, sai mu ari 10 guda 1 daga nan, saura 10 guda 1. 10 guda 1 da muka ara sai mu dawo baya gidan ɗaiɗaiku sai mu haɗa ta da 5 ɗin da ke wannan gurbi su zama 15. Idan muka yi haka, ka ga mun samar da lamba wadatacciya wacce za mu iya kwashe 8 daga cikinta. Sannan sai mu ce 15 a ɗebe 8, ka ga saura 7. Sai mu sauke 7 ɗinmu a ƙasa. In muka yi haka, sai mu tafi gidan gomiya mu ce 1 a ɗebe 9, wato 11 a ɗebe 9. Wannan ba zai yi ba saboda 9 ta fi 1 yawa. Abin da ya kamata mu yi kamar yadda muka koya a darussan baya, sai mu yi gaba gidan ɗaruruwa mu yi aro daga nan. A gidan ɗaruruwa kuma akwai 600, idan muka ari 100 daga nan, saura nawa? Saura 500. 500 ɗin nan ga ta na rubuta ta a sama. 100 da muka aro 10 ce har guda 10, sai mu dawo da ita baya gidan gomiya mu haɗa ta da 10 guda 1 da take wannan gurmi su zama 10 guda 11, ga su na rubuta. Idan muka yi haka, a gidan gomiya mun samu da wadatacciyar lambar da za mu iya kwashe 9 daga cikinta. Sannan sai mu ce 11 a ɗebe 9, kaga ya zama ragowar 2 kenan. Sai mu rubuta 2mu a ƙasa. Sannan sai mu matsa gidan ɗaruruwa mu ce 5 a ɗebe 2, kaga saura 3. To wannan shi ne ansanmu, kuma shi ne lissafinmu kamar yadda muka koya a darussan baya. Idan za mu yi wawwarewa kamar yadda na ambata a farkon wannan darasu, sai mu zo sai mu rubuta lambobin a wawware, bi ma'ana kowace a gidanta daban, sannan sai mu yi lissafin. Bara mu fara da 625. 600 nan sai mu rubuta ta ita kaɗai a gidan ɗaruruwa haka, mu ce 600. Sannan sai mu ce a tara da 20, sai mu rubuta 20 ita kaɗai a cikin gidan gomiya. Sannan sai mu ce a tara da me? A tara da 5, sai mu rubuta 5 ɗin nan ita kaɗai a gidan ɗaiɗaiku. To, sannan sai mu ce a ɗebe 200. 200 nan ga ta na rubuta ta a gidan ɗaruruwa ƙarƙashin 600. Sannan sai mu ce a ɗebe 90 kuma. 90 ɗin nan ga ta na rubuta ta a gidan gomiya ƙarƙashin 20. Sannan sai mu sake cewa a ɗebe 8. 8 ɗin nan ga ta na rubuta ta gidan ɗaiɗaiku ƙarƙashin 5. To wannan shi ne wawwarewar da nake nufi a farkon wannan darasu kamar yadda na ambata. Idan muka yi haka, sannan sai mu zo sai mu yi ɗebewanmu kamar yadda muka saba daga gidan ɗaiɗaiku mu tafi gidan gomiya
mu tafi gidan ɗaruruwa. A gidan ɗaiɗaiku sai mu ce 5 a ɗebe 8. 5 a ɗebe 8 mun san ba za ta yi ba saboda 8 ta fi 5 yawa. Saboda haka sai mu je gidan gomiya inda muke da 20 sai mu ranto 10 daga nan. Idan muka zo gidan gomiya ɗin nan muka ranci 10, kaga saura 10. Sai mu rubuta 10 nan a sama wacce ta yi ragowa. 10 da muka ara kuma sai mu dawo baya gidan ɗaiɗaiku sai mu haɗe ta da 5 ɗin nan sai ta zama 15. Idan muka yi haka sai mu ce 15 a ɗebe 8 kaga saura 7 sai mu rubuta 7 a ƙasa. Sannan sai mu zo nan gidan gomiya mu ce 10 a ɗebe 90. Sannan muna yin bayaninmu daga farko mun ce 1 a ɗebe 9 a wannan karan farko kenan. 10 a ɗebe 19 muka ce ba zai yiwu ba sai muka yi gaba gidan ɗaruruwa muka yi aro daga nan. Wannan gashi 10 ta fito ƙiri-ƙiri ana kallonta. 10 a ɗebe 90 mun san ba zai yiwu ba. Sannan sai mu yi gaba gidan ɗaruruwa inda muke da 600 sai mu ari 100 daga nan. Idan muka ari 100 nan ya da 500. 100 da muka ara sai mu dawo baya sai mu kawo ta gidan gomiya mu haɗa ta da 10 su zama 110. Lokacin da muka yi wannan aron a karon farko da muka aro 100 a nan sai muka ce ai 10 ce har guda 10, sannan sai muka haɗe ta da 10 ƙwaya ɗaya wacce take gidan gomiya suka zama 10 har 11. 10 har 11 mai take nufi? Tana nufin 110. To yanzu ga ta ƙurur ta fito 110. Saboda haka sai mu ce 110 a ɗebe 90 kaga saura 20 sai ka sauke 20 ɗinka a ƙasa. Sannan sai ka yo gaba gidan ɗaruruwa ka ce 500 a ɗebe 200 saura 300. Ga 300 nan na rubuta a ƙasa. Idan kai haka nan alamar tarawa ce, nan ma alamar tarawa ce, sannan sai ka tara waɗannan lambobi da 300 nan da 20 ɗin nan da 7 ɗin nan, kaga ansa ta zama kamar yadda muka same ta a farko 327. To wannan shine misali na farko. Misali na biyu gashi zan kawo shine 500 a ɗebe 378. To shi ma dai kamar yadda muka yi a farko za mu fara jera lambobin a tsaye. Mu fara jera lambobin a tsaye kamar haka. Bara in gyara wannan inda za ta yi ƙasa. Fara jera su a tsaye kamar haka. Mu ce 5 a ɗebe 378 sai mu ja layi. Sannan sai mu zo nan gidan ɗaiɗaiku mu ce 0 a ɗauke 8. Ba zai yiwu ba. Saboda haka sai mu yi nan gaba gidan gomiya mu yi aro a nan. Amma gidan gomiyan nan ma 0 ne. Saboda haka ba za mu iya aron komai a nan ba sai mu ƙara yin gaba gidan ɗaruruwa. A gidan ɗaruruwan nan za mu iya aron tunda yake 500 ne za mu iya aron 100. Idan muka ara 100 kaga saura 400. 100 nan da muka ara 10 ce guda 10 sai mu kawo ta gidan gomiya mu rubuta ta. Ga ta nan 10 ce guda 10. To idan muka yi haka har yanzu ba mu yi maganin matsalar da muke da ita a gidan ɗaiɗaiku ba saboda 8 ɗin nan ba za mu iya kwashe ta daga cikin 0 ba. Saboda haka abin da za mu yi sai mu dawo gidan gomiya ɗin nan sai mu sake yin aro daga cikin 10 ɗin nan. 10 ce guda 10 sai mu ari ɗaya sai ta dawo 10 guda 9. 10 guda ɗaya da muka ara sai mu yo baya mu kawo ta gidan ɗaiɗaiku mu rubuta ta. Idan muka yi haka mun samar da wadatacciyar lamba a gidan ɗaiɗaiku wacce za mu iya kwashe 8 daga cikinta. Sannan sai mu ce 10 a ɗebe 8 kaga saura 2. Sai mu zo gidan gomiya mu ce 9 a ɗebe 7 kaga saura 2. Sannan sai mu zo gidan ɗaruruwa mu ce 4 a ɗebe 3 kaga saura 1. Ansar mu ta zama 122. Wannan shine yadda muka koyi lissafi a darussan baya. A cikin wannan darasi kuma da muke wawwarewa sai mu yi haka.
500 ɗin nan sai mu rubuta ta a wawware. Nan dai nan mun san shi ne gidan ɗaruruwa. A layin farko akwai 500, saboda haka wannan 5 ɗin 500 ce, sai mu rubuta ta ita kaɗai a gidan ɗaruruwa mu ce 500. A tara da, sannan nan gidan gomiya ne, a gidan gomiya nan sifili ne babu komai, saboda haka sai mu ce a tara da sifili kurum. Sannan bara mu canja wata kalar, zai yi fa'ida mu sake canja kala, sai mu ce sifili, ga shi mun rubuta shi da wata kalar daban. Sannan sai mu ce a tara da wani sifilin, wannan sifilin kenan wanda yake gidan ɗaiɗaiku, shi kenan shi ma sai mu rubuta shi haka, 500 sifili sifili. Sannan sai mu ce a ɗebe 300, ga 300 zan rubuta a ƙarƙashin 500 a gidan ɗaruruwa. Sannan a ɗebe mai kuma, a ɗebe wannan 7 ɗin, wannan 7 ɗin 10 ce guda 7, bi ma'ana 70 ce, ga ta nan zan rubuta ta 70. A ɗebe mai kuma, a ɗebe 8, wannan 8 ɗin ga ta nan ɗaiɗaiku ce, saboda haka ga ta nan zan rubuta ta a ƙarƙashin sifili a gidan ɗaiɗaiku. Sannan sai in ja layi na in fara lissafi, ga shi nan na ja layi na zan fara lissafi. Sai in fara ta gidan ɗaiɗaiku in ce sifili a ɗauke 8, ba za ta yiwu ba saboda 8 ta fi sifili yawa. Sai in taho gidan gomiya in gani ko zan iya rance a nan, to amma gidan gomiyan ma sifili ne, ba zai yiwu ba. Saboda haka sai in yi gaba in tafi gidan ɗaruruwa inda nake da 500. A cikin 500 ɗin nan zan iya rancen 100. Idan na ranci 100, nan ya dawo nawa? Ya dawo 400. 100 nan da na ranta, maimakon a nan karo na farko da na rubuta ta a matsayin 10 har guda 10 na kata gidan gomiya, a nan karo na biyu inda nake wawarewa, idan na zo kawai kai tsaye zan sake ta rubuta ta a 100 ɗinta, kowa ya ganta, ga ta nan ba wani sauran na sa mata mayafi ko canja mata suna, ga ta nan 100 ce. Saboda haka na samar da lamba a gidan gomiya wanda zan iya kwashe 70 kai tsaye ba tare da matsala ba. To amma har yanzu a gidan ɗaiɗaiku na da matsala, tunda har yanzu ba zan iya kwashe 8 daga cikin sifili ba. Saboda haka sai in dawo gidan gomiya dai, a gidan gomiyan nan sai in ari mai, sai in sake aran 10 daga cikin 100 ɗin nan. Idan na ari 10 kaga nan ya dawo 90. 10 da na ara sai in yo baya da ita in dawo da ita gidan ɗaiɗaiku in rubuta ta kai tsaye. Da zarar nayi haka, a gidan ɗaiɗaiku na samar da lamba wadatacciya wacce zan iya kwashe 8 daga cikinta. Saboda haka sai in ce 10 a ɗebe 8, kaga saura 2, sai in sauke 2 na a nan. A gidan gomiya nan ma na samar da lamba wadatacciya wacce zan iya kwashe 70 daga cikinta. Saboda haka sai in ce 90 a ɗebe 70, kaga saura 20, ga 20 nan na rubuta. A gidan ɗaruruwa kuma sai in ce 400 a ɗebe 300, kaga saura 100. Saura mai, saura 100, ga ta nan zan rubuta ta da kalar ta shuɗiya, saura 100. Sannan nan alamar tarawa ce, nan ma alamar tarawa ce, sai in tara waɗannan lambobi, ga 100, ga 20, ga 2, ya zama 122. To wannan shi ne abin da muke nufi da wawware lambobi domin mu ƙara fahimtar yadda ɗebewa take kasancewa. Da fatan mun amfani da wannan darasu, walhamdulillahi rabbil alamin.